A wani bangare na nuna jajircewar gwamnan jihar Kaduna Sani a kokarin da yake don inganta samar da ingantaccen ilimi, tawagar kungiyar Adda karkashin jagorancin sakatariyar hukumar tattara kudaden shiga ta jihar Kaduna, barista Aisha Ahmad Muhammad ta fara gudanar da gasar hada kalmomi da aka fi sani da spelling bee a tsakanin ɗalibai a jihar Kaduna. Da take jawabi dai a wajen gasar da aka fara gudanarwa a ƙananan hukumomin Lere da ƙaramar hukumar Kubau. Barista Aisha Ahmad Muhammad ta bayyana gamsuwarta da yadda ɗaliban dai suka nuna hazaƙarsu. Tana mai jaddada cewa ilimi wani ɓangare ne mai zurfi wanda ya kasance kuma ginshiƙi mai ƙarfi don tsara makoma mai kyau ga rayuwar matasa bisa yin amfani da hangen nesa da burin da gwamnan jihar Kaduna Sani ke da shi a yayin da yake gudanar da jagorancinsa. Masu fasaha, masu baiwa ta musamman wanda Allah ya bawa. So irin waɗannan ne muke so mu awakin na cikin yaranmu matasa da kannanmu da suke tasowa. Saboda in ka lura zaka ga a kasashen da suka developing wannan abin ya riga yayi nisa. Kuma abu ne da yake taimaka ma yara. Mutane yara sun samu scholarship ta inda ba su taɓa tunani ba, sun samu abin duniya da kamar yadda abin ya faru yau. Daidai gwargwado mun zo a wurin nan kuma gashi mun tafi da farin ciki, ba don kuma sai irin yadda yaran nan suka nuna kwazo da hazaka, kuma irin abubuwan da suka samu a ƙarshen rana. Kuma mun yi wannan abin ne domin mu ƙara taimakawa kamar yadda malam Gwamnan Sani yake yi wa ilimi. Barista Aisha Ahmad Muhammad dai ta yaba da halartar da kuma goyon bayan dukkanin manyan baki, tare da yaba ɗaliban saboda sadaukarwarsu da nuna jarumtaka da kuma rawar da suka taka. Ta kuma sake nanata cewa gasar dai na haɗa kalmomi da aka fi sani da spelling bee za ta gudana ne dai a dukkanin faɗin ƙananan hukumomi 23 da ke jihar Kaduna. Taron da ya kasance wata farfajiya ga ɗalibai masu hazaƙa da suka haskaka tare da nuna ƙwarewarsu da kuma nuna bunƙasarsu a ɓangaren ilimi. Manyan mutane dai da suka halarci taron dai sun haɗa da mataimakan shugabannin ƙananan hukumomi da suka haɗa da ƙaramar hukumar Lere da ƙaramar hukumar Kubau, sai kuma manyan jami'ai a sashen ilimi na sakatarorin zantaswa da kuma jami'an hukumar ilimi ta bai ɗaya a nan jihar Kaduna Sobeb, da dai sauran manyan masu kula da harkokin ilimi. Ƙarshen rahoton kenan Isa Yusuf.